To shine muke so yanzu dan Allah me sunan budurwarka in ka faɗa kai tsaye yanzu haka waya na speaker kuma tana jin ka. Idan ka faɗa sunan budurwarka kai tsaye sai ba sunan da waye? Sunan da Habiba. Ban gama magana ba ai ka ji sauri Habiba kace fa. Sunan ta Habiba. Alaikum mutanen masu kallon mu yau da kullun. So yau ma gani ga wannan kyakkyawar yarinya haka a cikin makaranta ta forestry. So ina da abun da kamata tambaye ta da yawa. Amma dai yanzu bari mu ji sunan tukunna. Assalamu alaikum malama ni suna Mr. Kayus kefa. Habiba. Malama Habiba. To malama Habiba ina son ki samu number saurayinki a nan. Kawai kar ki min wani magana sa number saurayinki kawai akwai abin da zan yi ba ruwanki ke dai kawai ki zuba ido sa number shi. Sa number shi. Ina jin daɗi. Very good. Ki shiru kar ki magana. Me sunan shi? Usman. Hello? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina magana da Malam Usman ne ko? To alhamdulillah bukata ta biya. Yanzu ina tare da wata baiwar Allah. Okay, ni kana dai Mr. Kamis. Muna dan yin irin street light live video nan ne da sauran abubuwa kana kuma muna bada gift. Sai muka zo haɗu da wata baiwar Allah cikin ƙarfin gwiwa da confidence ta bada number ka tace kai kadai ne saurayinta kuma ita take shirin aura in Allah yadda. Shine amma kafin bada gift din sai ka mention sunanta kai tsaye. To shine muke so yanzu dan Allah me sunan budurwarka in ka faɗa kai tsaye yanzu haka waya na speaker kuma tana jin ka. Idan ka faɗa sunan budurwarka kai tsaye sai ba sunan da waye? Sunan da Habiba. Ban gama magana ba ai ka ji sauri Habiba kace fa. Sunan ta Habiba. Habiba. Okay, Habiba ce kawai. Wow, to ba damuwa nagode. Thank you very much. Tunda sunan ta Habiba nagode. Nagode. Habiba.